Wannan shine farkon shigowarka wannan channel mai albarka, don Allah ka danna mana alamar subscribing, sannan idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar liking. Official Hafsa Fan wannan tasha ne mai kyau, an kirkire shi ne domin ku masoya abota bibiyar bayanai da bidiyo da hotuna na Hafsa Idris Barauniya. Za mu ci gaba da kawo muku duk wani shirye-shirye da ya danganci Hafsa da wasu bayanai a kanta da wani sakon da take so ta bayyana wa masoyanta. Na gode, muna alfahari da ku. Na Allah kar ku manta subscribing din nan da alamar liking idan bidiyon ya burge ka. Mun gode sosai da sosai, muna tare da ku a kodayaushe masoyanmu, ababen alfaharinmu. Mun gode. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Hafsa Fan. Dan Allah a danna mana alamar liking, sannan a danna mana alamar subscribing idan har wannan tasha ta burge ka. Yau za mu yi magana ne akan bidiyo da hotuna kuma da suke yawo da kan Instagram, Twitter, Facebook da sauran shafin sada zumunta. Watakan wani hoto da yake yawo da bidiyo Hafsa Idris ta sai mota, inda wa'insu suke kalubalantar ba haka bane, wa'insu kuma suke kalubalantar kamar tana alfahari ne, domin ta taba ɗora wata waka ko kuma in ce short video a official nata da yake Instagram, Hafsa Idris 20, official Hafsa Idris 20, wanda ta hau wata waka wacce wani mawaki ya yi akan ƙwarin gwiwar ka dage da nema. Wa'insu suka dinga tsokaci akan wannan waka da Hafsa ta yi yayin da ta hau sabuwar motarta da ta siya. To wannan dai mota dai Hafsa Idris Barauniya da ta siye ta kimanin miliyan 12,000. Kuma Hafsa Idris jaruma ce, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wanda ake musu taken manyan gobe. Hafsa Idris tana ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood kyawawa, wanda idan bata zo a na biyu ba za ta iya zuwa a na uku. Hafsa Idris kyakkyawar gaske ce kuma mai taimako a duk lokacin da hakan ya taso, ko da ma bai taso ba. To Hafsa Idris ta wallafa wani hoto wanda take tallan wafa na kamfanin Mahmudu Investment, wanda wa'yansu suka ce wannan biskit yana da kyau, wa'yansu kuma suka kalubalanci wannan tallan nata da take dab da za ta aurar da yarta, babbar yarta, yayin da aka yi shagulgula. 'Yan Kannywood suka zo, jarumai maza da mata. Wannan shine biki na farko a Kannywood, bikin da ya tara manya-manyan jarumai da na da na yanzu, da jaruman boyayyen fage, ma'ana daraktoci da sauran furodusosi.